Mustapha, kai a wannan garin za a sauke ka. Eh. Baba Kamalu fa. Inda kun zo daidai binci. Sai dai warawa. Nan fa ina ne za ku sauka? A Mararaba. Mararaba. Ciyaman fa. Ka ga da su je mai da Mahada. To shikenan. gashi su ji ya cire. Malam kai kuma an zo a ina za ka sauka? Karaye. Kai kuma fa? Eh. Fasinjan ina ne? Taruku. Malam kai kuma fasinjan ina ne? Ta kulla. A ni mun je mun da duwa sana. A ina? A mun da zan sauka. Shikenan kaga nan da jibi kwa sauka kenan. Kai kuma ba? Gayi dan sana. Babura. Kai kuma ba saurayi? Ya ba mu da dan saya. Dan ringo. Inda ba anan kake ba. Malam kai kuma ina za a sauke ka? Aiki za mu tafi. Bisa ba a hanya. Ya kuma nan za a sauka lafiya a sauke. Wallahi tana ban gane abu ai boy bayan ga kan aikin mu a can. A'a Mustapha abin da ya faɗa shine dai. To kira jimacin ka ce ya dawo nan. Eh sai a kira shin ai. Mu tafi dan labai. Malam nan zami. Nan saboda kasuwa yace. Ta kasuwa. A jama'a ga producer yana faɗa a 82 ko? Ya ma credit ɗinsa? 85. 10 ne. Ok, to 10 lokacin da zuciyarsa ta ɗanyi sama? Mustapha ne ya ɗan ji ba Allah. Wallahi yaron nan ne ya sana. Yaron nan ne shi ne sa daga Najima. Mustapha, kuna tun wace artist tana ta magana ba ku saka ta mota. Wace ce? Wata akuya ce. Kuma kamata ya ce da akuya ce. A wallahi